danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Aiki yana tafiya normal insha Allah, gashi ma har saura kwana biyu mu gama aikin. Allah yadda yana tafiya kuma yana yin kyau. Labarin yadda ake daukan shi, daraktocin fim din suke daukan shi ya ma fi yadda yake a rubuce kyau, saboda yana samun aiki mai kyau daga hannun daraktocin mu Ali Gumzak da Ilyas Abdulmumin Tantiri. Sun zage suna aiki tsakaninsu da Allah, sannan kuma su kansu masu kamaran The Office din da Hassan Giggs da Murtala Balala su ma suna yin iyakacin bakin kokarin su. Danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.